Kai jama'a, wa ce unguwa yanzu rayuwa an shiga wata irin rayuwa mutum abin da zai ci ma ya gagare shi ga ban da kuma sisi a garin nan saboda Allah billahi lalli yanda layin nan ya sai da Allah ya kawo mai tsotsayi gurin nan na rantse da Allah da wani abu wallahi kwata zan yi. Kan bala'i yanzu kai wannan yanzu me aka zo aka shige da shi a cikin wannan abun ni a yanzu ina cikin wannan halin kuma aka je aka ajiye shi maka don wannan bai da hankali bara ga ko me wallahi shikenan warewa zan ci wallahi wannan ko nawa no. Kai. Yau Umar Madu ya yi da sai na gaya ma. Yau jawa ta na ma na gaya ma dole in gyagi daga jin wannan zikar dole ne a ciki bari an bude mu gani na gaya ma Allah. Yau jawa ta na ma ma na. Lallai jawa ta na ma yau. Kai subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.